mutunci foundation baya goya marayin nan, ku zo ku ji ni marayin nan na kasa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutunci foundation ta kawo ziyara ga inda aka umarce ta zo. Muna tare da baiwan Allah wanda take cikin yanayi wanda muke so jama'an gari masu hannu da shuni su taimaka. Tana da marayu, mijinta ya rasu ya bar mata marayu, ɗan gidan da ya bar shine wannan, kuma gashi ya zube, ginin ya zube, suna cikin hali. Wannan ɗakin dama shine ɗakin da yake nan guda ɗaya, shi ma na ganin nan sama ne, kuna hango sama. To sun bar gidan suna maneji a wani wuri. So assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baiwan Allah ga mu nan dai mun zo, muna so ki mana takaitaccen labari me ke faruwa. Mun ga ginin nan ya zube, ba ku da inda za ku kwana, kuma kina neman gudunmawa. Kina da izini ki yi magana, ki nema gudunmawa, kuma ki faɗa damuwanki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na biya mata an bani da marayu ne, kuma ga inda aka bar mana, kuma tunda baban nasu ya mutu dai ba zan iya ba, sai dai in nemi abin da za a ɗan bayar a samu. Shi ne kawai dai mun gashi nan har yanzu bai dai muna yawon gidan haya ba inda za mu zama. Shi ne nake fata taimaka mana. Ubangiji ya ba da ikon wanda za su taimaka mana, samu inda za mu tsuguna. To Allah ya sa jama'an gari, masu kuɗi, 'yan sarauta, 'yan kasuwa su sa hannu a cikin wannan tafiyan, su taimaka. Ko da ɗakin nan ne aka samu aka gyara, shi ma zai taimaka musu kafin a samu yadda za a yi a gyara wannan rusau ɗin. To muna roƙo, muna kira ga jama'a da Allah kaɗan bata kaɗan, komai abin da ka bada za a iya a saya wani abu da shi, block ne, yashi ne, ko ma menene za a iya a yi da shi. Muna roƙo a taimaka jama'a, a taimaka. Ga marayu da ƙyar suke ci suke sha, sai ta fita ta nemo. Ubangijin Allah ya sa hannu a cikin wannan tafiyan, kuma ya sa masu hannu da shuni wanda zai iya taimaka ya ji kokensu, ya ji kokenta, ya taimaka mata. To malama me sunanki? To in muka tashi neman ki nan za mu zo ko? To insha Allahu Allah kuma ya taimaka, Allah ya share hawaye, Allah ya rufa asiri. Yawwa, amin amin. Amin amin. Amin amin. Amin amin. Mu kuma da ana neman mu jama'a da Allah sai ku neme mu a wannan number 090 38 32 95 77. Insha Allahu muna jira a taimaka. Assalamu alaikum. Mutunci foundation baya goya marayin nan.